Allah ta'ala ba ma maganar zanga-zanga. Tare da waɗannan abubuwan da muke faɗa, har yanzu ka ji da kyau, kalle ni da kyau, baki nake ba fari nake ba, ka tamburi ne ya ɓata ni. Na rantse da Allah ba mu goyi bayan zanga-zanga ba ma goyon bayanta. No more zanga-zanga in Nigeria, insha Allah ta'ala ba ma goyon bayanta. Yau ka ɗauka cewa wai wannan barazanar banza da kai mana za ta tsorata mu? Kai ma da baka da manufa. Yanzu idan masu zanga-zanga nan aka ce waye shugaban zanga-zangar fa bai sani ba, waye shugaban da ya organizing ɗinku cewa za ku fita bai san waye shugaban ba, waye shirya abin, ina za a haɗu, waye sakatare, waye ciyaman, waye treasurer, waye mai tsawatarwa in wani zai ko ba za a samu wanda za su balle ba, waye wanda zai tare karkin iska su shigo da makamai cikin ku sai penetrating naku su mai da abin fada ko rigima. Wa aka tsara zai yi wannan? Dan Allah sun tanadi waɗannan? Har yanzu nan ba wanda ya bayyana a bidiyo a matsayinsa na jarumi cewa ni ne shugaban North East, ni ne shugaban South West, ni ne shugaban South East, ni ne shugaban North West, ni ne shugaban kaza. Babu. Har yanzu ba wanda ya zo ya ce ni ne kwamanda a Gombe, ni ne kwamanda a Kano, ni ne kwamanda a Kaduna, ni ne har yanzu babu. Wasu rijalul gaibi ne suna can, su da suke ce muku an zalunce ku, a cikin AC da fanka suke yowa bidiyon suna watso muku. Haka ne ko ba haka ba? Ba ku san su ba. In an ce nuna inda wane yake baka isa ka nuna ba. Allah ya saka wa su Professor Sani Umar Rijiyar Lemu da su Professor wato Dr. Abdul Wahab Abdallah da manyan malamanmu. Wannan yaron da ya fito ya ce a kifo mutane daga kan mimbari in za su yi magana zanga-zanga, sun masa nasiha kuma ya ji nasiha. Haka muke buƙatar matashi wanda idan ya ba daidai ba aka nuna mar kuskure ya ji kuskurensa. Ya fito ya ce ya janye wannan magana kuma baya tare da ita. Maganar zanga-zanga baya ciki, ya fita. Kuma daga cikin hujjar da ya faɗa ya ce shi har yanzu bai san suwa suka shirya wannan abun ba. Ta ya za a yi zo ya faɗa cikin abin da bai sanya aka shirya shi ba, bai san suwa suka shirya ba. Malam ni din nan akwai wanda ya kira ni kuma na yi rekodin abin da muka yi da shi yana kan wayata. Yana faɗa min cewa malam babu wata mun fito zanga-zanga ne, revolution muka fito kawai, ko taware ne ko tawarwaraye. Nasiha ta yi na waccar juma'ar hankalinsa ya tashi, ya kira ni yana kuka ya ce wallahi malam duk abin da ka faɗa haka ne, ba a san makircin da aka kullo akan wannan zanga-zangar ba. Mu ma kanmu da muka shirya ta ba mu san ta ina za a fara ba. Ya ce mun gane ana so a yi amfani da mu a cimma wasu mutane da ake hasada. Ko kun san a cikin zanga-zangar nan akwai hasada ma a ciki? Matasa za ka je ka samu suna hira, yana cewa ai mun fahi gidan alhajuwa ne, gidan alhajuwa ne, ba shi mugu ba shi kaza baya ba mutane kuɗinsa. Ka bari in mun tashi kaza. Muna shiga cikin jama'a, nakan je in zauna a wani guri ba a sanni ba, a yi ta hira, wata ran har a yi hira ta mu tafa kai wato albanin gwamma haka ya ko ice wallahi kuwa sakaran banza baka san ni ne in ke kusa da kai ba. Haka za ka ji suna ta maganganu malam marasa daɗi. Ai gidan wane kaza, ai wallahi sai mun farwa wani. Ku muna tambayar ku wanda kuka organizing zanga-zanga, kun san da waɗannan abubuwa? Kun san da irin waɗanda suke shirya wannan abun wa manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan kaza, kun san da su? Wanne mataki kuka ɗauka idan suka far musu? Idan har aka far musu me za ku gaya wa Allah a ranar tashin alƙiyama? Maganar zanga